Na ce maza ƙazamai ne, an fito ana zagi na. To ƙarya akai ba ƙazaman ba ne? Araiva Mike! Ashe uwarki tana uran kazami kenan. Duk wanda ya gane da ubanta take yamin like. Wannan mai fuskari ta kuma da haka take so santa ko dai yake. Laifinmu ne mu viewers idan mutum ya sa content. Na limi ba mu damu mu kallaba. Please daga fuskanta za ku gane ita ce ka zaman. Tafi ki wanka ki gyara fuskar ki kafin nan. Kin ga har da babanki kenan shi ma babban kazami ne kenan. Kuma kazami zaki aura ba har ki da baki dashi. Gindin warki shegiyar wahala. Babanki fa namiji ne kenan babban kazami ne. Banki ne ya ja mana ai idan ja dinga yin wanka sai ya kiye. Lallai baki karya ba sister amman kitina babanki ma fa namiji ne ko dan daudu ne. Uban wannan yarinyar fa yana jama'na magana shi yasa. A baya baki ce mafi yawanci ba. Yanzu kika fada kuma tsohon daici babarki suka haife ki shine kazami no wandan gutsun uwarsa. Ubanki ne numba daya karfiya. Ubanki ne number one with Shake it, shake it, shake it, mogo. I'm Bruce and Starboy, not Starboy.